Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na bayani akan mafita ta 11 da 12 kuma da ta 13 daga cikin mafita haruffa 17 da muke magana a kansu. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga mafita ta 14 da ta 15 da ta 16 kamar yadda za mu gani a rubuce. Al-makhrajur rabi'u ashara ma'ana mafita ta 14 min tarafin lisani daga kan halshe, ma'ana wannan na gaba wurin tsinin nan, wa atrafi thanaya al-ulya, haka nan ma da kanun haurun sama nan kenan. Wa yakhruju minhu adh-dha'u والثاء والذال ma'ana wa'un da tha'un da dalun suna fita da wannan. Abinda ake nufi anan shine shi wannan idan zaka ce al ko ra, za ka ga harshenka ko kuma kan harshenka ya taɓi kanun haurun sama. Haka nan shi ma fa gashi nan da wannan kanun haurun sama da harshe su suka haɗu, shi ma ra haka ne, ko al in mun bi waccan ka'ida. Wannan shi ne al-makhrajul khamisu ashara. Sai mafita ta 15 ita kuma min batin shafati sufla, ma'ana daga cikin leɓe na ƙasa, ma'ana nan cikin leɓe na ƙasa, ma'a atrafi thanaya al-ulya, tare da abin nan kanun haurun sama. Wa yakhruju minhu fa'un tana fita daga gare shi. Misali idan zaka furta fa'un, kaga fa, wannan kanun haurun sama zai taba lebe na ƙasa, ko kace af misali in an bi waccan ka'ida. Al-makhrajus sadis, sai mafita ta gaba al-makhrajus sadisu ashara, ma'ana mafita ta 16. Huwa ma bayna shafataini, shine abinda a tsakanin leɓen sama da leɓen ƙasa, wannan filin kenan. Wa yakhruju minhu al-wawu wal ba'u wal mim, wawun da ba'un da mimun suke fita ta wannan wurin, amma sai dai illa annal wawa bin fitahihima, amma sai dai a wurin furucin wawun waɗannan leɓe ɗin na sama da na ƙasa za su buɗe. Misali ka ce wa, ko kuma in an bi wancan ƙa'ida ka ce au, kun ga akwai hili tsakaninsu. Wal ba'u wal mima, wal ba'a wal mima bin tibaqihima, amma a wurin wawun da mimun za su rufe. Misali ka ce am, kun ga ya rufe, ko ka ce mi ab, kun ga sun ruhe. Wannan shine a takaice abinda nake so a fahimta anan shine mafita ta 14 ana samun harfa guda 3 da ke fita daga gareta, su ne ra'un, fa'un da lalun. Sai mafita ta 15 ita ma ana samun harafi ko guda da ke fita daga gareta, shine fa'un. Sai mafita ta 16 ana samun harafi 3 da ke fita daga gare ta, su ne wawun, ba'un da mimun. Sai dai shi wurin furta wawun za a ga leɓɓa ɗin sun buɗe, amma wurin mimun furta mimun da ba'un za su rihe. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.